تنسى مسا بنديوم تنسى سكرايب سنة كتن علام قرارا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مسوى مسورة رمانة تشان ال إبراشن فروتكشن تي بي بركة مرساك سادوا أولنا لو كتن دواء وجرس بيدو مو زيون نامنا نين لذاك ميدا بيدو MP3 واتو أوديو أشكين كان مستا wanda ka fahimci ka cikin mai sauraro idan baka yi mana subscribe ka dai maka yi mana subscribe wanda shi wannan subscribe shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwa ta yadda zamu ci gaba da kawo muku muhimman abubuwa to zamu shiga cikin layer mu dauko bidiyon da muke son mu mai da shi shi MP3 audio din zaka shiga layer idan ka shiga layer sai ka lalibo bidiyon da kake so ka mai da shi MP3 yanzu ka wannan mara nayi bari mu dauko shi mu gani gashi yanzu mun dauki wannan yanzu wannan muna son mu mai da shi MP3 to bayan ka dauko shi bayan ka dauko shi kana so ka mai da shi MP3 sai ka danne akan bidiyon nan bayan ka danne shi to zaka sauko kasa zaka sauko kasa zaka sauko kasa yau to ga wani gurin da aka sa Esteras audio akan nan gurin zaka danna gashi nan har audio ya fito kana danna akan nan gurin sai ka danna shi a nan wajen wato yayi 7 inch nan yanzu bari mu dauke shi audio mu mu dauke bidiyo mu bar audio mu gani dan mu gwada mai sauraro ya gani yanzu gashi mun dauke audio abin da wato mun dauke bidiyo sai audio ne yanzu ya rage yanzu bari mu danna mai sauraro dan ya tabbatar da cewa eh haka lalle audio ne da gaske dan samu sabon bidiyo dan na subscribe sannan ka tuna to mai sauraro wannan shine karshen bidiyo mu yanda zaka mai da bidiyo ya zama MP3 wato audio a cikin kanin masa. Nagode daga naku Ibrahim Production TV.